To bigi ganguna haɗin kama suke jira. Tafiyar ƙasa ga wawa aka ankara. To kai mai kiɗa muje bana san jira. Ku riƙa mini, to ku taya mini. Kewan ka daka muje. Charap charap. Sama mata. Ki cire da ni domin ba ni bakin ciki. Ashe ku daga muje idan mun yi sukar rika. Ke baki ja aji ga mu ba a taran daki. Mata kumar maso samad zai saki baitika. Dan kasanawa na yau da sabo na salon daka. Amanar na gwanja ne idan kun ji ku ankara. Ai min iya a hakan take. Kallon ido in sun iya kuda sun saki. Duk waɗanda dai da kura ba zama gari. Balle su raƙumi da su suka karmai gari. To mata kuna adon kukar da ku kau jinkiri. Tafiyar su mage bera ko ya kau ajali. Da kata ni ban san ana hakan. Wani yayi can garinmu ya sha bugu. Kuɗan na batun gasai cikin dare mahaɗar ido. Haka ne kiɗa ciwon ido in sun iya kuda sun saki. In ba su yi ku bar ni na ɗanyo salon tarab. Tai wai me kake ka nuna ka ƙi mini. Ilahu ya yi mini idan nai ya daga mini. Da salo guda nake canza zubin daka. Komai ka ja an rika ilahu yake ɗaukaka. Kai mata ku ji gasa na gwanja maso ai duka. Idan kun rike baitika ilahu ya mun ɗaukaka. Tararab ake ni da ke nake sake ganguna. Juya ki rawar har da ke hakan. Ke ma da ke nake ke na rawar ke aiki kuma sai kin iya. Tararab ake ni da ni kuke. Kai rabe ayyake mutum san baya mini. In har mutum yake wannan ka ko bai kai mini. Sarki ka iya mini ni ai jalla ya nufa na zama turmi sha daka. Makiya sai ku hallaka. Godiya nake masoya ku ya azama. Domin kun kai ku titirin tsakar gida shafin kafa. Tararab ake haka mukan iya. Ta ku kuke mata ku dashi yau fa gane ina ɗan kiɗa. Su mati ko na gwanja ne amanar gwanja ne kuma ɗan katsinawa ne. Mai gida a riga mini ai ba maula bace. Gyara mini na gwanja da salo na su charab